Cikakkiyar hanyar da na samu katin kira na waya naira 5,000 ba tare da na sha wahala ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah muna dauke da wata cikakkiyar hanya wadda za ka samu akalla naira 5,000 a kowace rana idan kai mai kokari ne. Idan kai mai kokari ne kana iya ma samun sama da haka 10,000 zuwa abin da ya sama. So wannan hanya tana da matukar amfani yan uwa, da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon yan uwa da Allah muna baiwa yan uwa da abokan arziki hakuri kasancewar mun ja dogon lokaci bamu dora sabon bidiyo a YouTube din mu ba. A bamu dora sabon bidiyo a channel dinmu ba, muna baiwa kowa da kowa hakuri domin kasancewar a wani aiki da dan ginda, amma insha Allah yanzu an kai karshen wa'annan matsalolin. Insha Allah mun dawo kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. So da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon again, da Allah muna roƙon idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manir One TV, muna roƙo ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka za ku ga wata kalma kasa rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alaman karuwa zai bayyana. Sai ku danna wannan karuwa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zabi, sai ku je zabin sama shine zabin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun dora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kwanjinewa ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanin ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So za mu shiga bidiyon, za mu nuna muku yadda muka samu a katin, sannan kuma za mu nuna muku katin, kuma za mu nuna muku yadda za mu yi amfani da shi kai tsaye, yadda kai tsaye kai ma idan ka je ka samu za ka yi amfani da shi ba tare da ka sha wahala ba. So sai dai bidiyon kuma mun yadda za ku yi rijista, mun yi bidiyon yadda za ku yi rijista a can baya, sannan kuma za mu aje muku bidiyon link din wannan bidiyo a description. Ga mai bukata ya rijista ya je ya danna wannan bidiyon ya kalla, ya je ya rijista, domin duk lokacin da ya gayyaci wanda ya gayyata kai tsaye za a bashi katin waya na naira 500 ba tare da sha wahala. Okay, so da haka mu shiga bidiyon. So kamar yadda kuke gani wannan shine application wanda ake kira da Reach. Wannan application shine Reach. So wannan application mun yi bidiyon shi kuma mun nuna wa kowa yanda zai yi amfani da shi. Da haka za mu ajiye link din bidiyon a kasan description din wannan bidiyo ga mai bukata sai ya shiga. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu shiga application din kamar haka. Okay, so muna shiga application din za ku ga kai tsaye wannan shine logon application, za ku ga ya bude muna wannan fuskar. So idan kuka duba nan sama za ku ga sunan mu kamar yadda kuke gani ga nan sama a rubuta Hi Manir. Okay, so wannan shine cikakkar register da muka yi ta wannan application. So wannan application ana abubuwa da shi, ana kasuwanci da shi tun daga investment receive duka dai ga suna abubuwa ake da wannan application. So wannan application yana da matukar amfani dan uwa, sai dai wannan hanyar mun nuna muku wadda za ku yi domin ku samu kati kyauta na kira, ko kuma in ce ku canza ya koma kuɗin da za ku kashe za ku yi amfani da su. Okay, so abinda za mu yi da farko kai tsaye sai mu zo nan gurin da layukan nan guda uku wanda suke kasa nan inda aka rubuta mo. Okay, inda aka rubuta mode din nan kai tsaye sai mu taba shi. So muna taba shi, anan zai nuna muna profile din mu. Dan haka anan gurin za ku ga profile din mu ga sunanan Manir Garba, sannan kuma za ku ga logon mu shine bamu sa hoton da suke bukata ba, amma dai idan ko kula kai tsaye ga dan alamun hoton kare nan saboda bamu sa hoton mu ba. So idan kuka zo kasa za ku ga nan gashi nan inda aka rubuta Reach ID. So kamar yadda kuke gani wannan code din mu ne wanda za ku iya koyi amfani da shi a baku 500 mu ba a babu 500. So idan kuka yi kasa nan, idan kuka duba ga hana an rubuta cash balance. So idan kuka duba gashi nan an rubuta 4,000. So an rubuta naira 4,000. So kamar yadda kuke gani mun yi amfani da naira 1,000, ko in ce mun yi amfani da sama da haka saboda mun dade muna amfani da kudaden da suke bamu. A yanzu nan za mu yi amfani da su domin ku gani. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu taba wajen adadin kuɗin. Okay, so muna taba adadin kuɗin kai tsaye za ku ga sun bayyana kamar haka. Za ku ga nan ga hana sun ce cash balance shine naira 4,000 kamar yadda kuke gani. Okay, so abinda za mu yi sai mu zo nan ƙasa inda aka rubuta buy data. Okay, buy airtime kamar yadda kuke gani gashi nan buy airtime. Kada ka manta idan ka zo zaka ga inda aka rubuta buy airtime. Okay, sai ka zo ka taba shi. So kana taba shi kamar haka zai bude maka wannan fuskar. Yana bude maka wannan fuskar, idan ka kula nan zaka ganshi nan a rubuta airtime, nan kuma a rubuta data plan. So duk abin da kake so ka saya da wannan katin zaka iya ka saya. Idan kana so ka saya data ne kai tsaye sai ka zo ka taba data nan gurin ga. Kana taba shi zaka ga ya canza, ya koma zaka saya data kenan. Okay, idan kuma kana bukatar airtime, mu muna bukatar mu tura kati ne da zuwa ga wayar mu, kuma sannan sakon shi ya sauka. Za ku ga kai tsaye ya sauka a katin ya shiga wayan ba tare da wata matsala ba. Okay, so abin da zamu yi sai mu zo mu taba airtime kamar yadda kuke gani. Muna taba airtime kamar yadda kuke gani kai tsaye za ku ga ya bayyana ga Nine Mobile, ga Glo, ga kuma Airtel, ga kuma MTN. So duk line da muke so mu saya da shi kai tsaye sai mu taba line. So da haka zamu zo mu saya da MTN ne, zamu saya ma MTN saboda lambar mu ita ce ta MTN ga ta nan kamar yadda kuke gani. Okay, so sai mu zo mu taba MTN nan. Okay, muna taba line da muke so na MTN kai tsaye sai mu zo nan gurin da suka rubuta nan kasa inda aka rubuta enter amount kamar yadda kuke gani. Okay, so sai mu zo mu taba shi.
shi. So muna taba shi kai tsaye direct zai ce muna mu saka adadin abin da muke so. Don haka bari mu yi recharging din 500. Okay, so muna sa 500 kamar yadda kuke gani gashi nan. Don haka nan sama za ku ga gashi nan lambar wayar mu, nan kuma za ku ga ga iya adadin da muke so mu saya. Data za mu saya airtime na 500. Don haka idan muka saya airtime na 500 zuwa layin mu za ku ga ya rage 3500. So don haka abin da za mu yi kai tsaye sai mu zo nan kasa inda aka rubuta submit, kai tsaye sai mu taba shi. Okay, muna taba inda aka rubuta submit kai tsaye za ku ga sun ce MTN, za ku ga network din mu gashi nan Nigerian MTN, sai kuma phone number ga ta nan, sai kuma amount kamar yadda kuke gani gashi nan 500. So abin da za a yi anan kai tsaye sai ka zo nan gurin da aka rubuta confirm kamar yadda kuke gani gashi nan, za ka ga na rubuta cancel, nan kuma a rubuta confirm. Kai tsaye abin da za ka yi sai ka zo ka taba confirm. Okay, so kana taba confirm zai ce ka sa a security ɗinka, idan ma kana template za ka yi amfani da shi, idan baka da template kai tsaye za ka yi amfani da lambobin da kasa na security na wajen register kenan. Okay, dan haka mu bari mu zo mu yi amfani da template kamar yadda kuke gani. Muna sa template kai tsaye za ku ga ya wuce gashi nan yana sacin, yana gama sacin za ku ga gashi nan sun ce sonson sifili your airtime push menene, kai tsaye ma kun ga sako na ya riga ya shigo cewa sun tura muna a kati din mu kamar yadda kuke gani gashi nan sun tura muna kati. Kai tsaye ma gashi kun ga sakon ya riga ya shigo gashi nan suka ce account recharge up and 500 was sonson sifili you have allows menene receiving additional 50 bonus, sannan kuma za su kara maka da 50 naira bonus. Misali za su baka naira 50 bonus. Su wannan hanya tana da matukar amfani yan uwa. Dan haka da za mu koma cikin application din kai tsaye za ka ga application din ya ce muna mun recharge din 500. Dan haka bari mu shiga application din. Okay, muna shiga application din sai mu zo mu taba wannan alama ta continue kai tsaye da za mu zo mu bayan mu refresh kamar yadda kuke gani za ku kai tsaye sun koma 35 kamar yadda muka ga muku ga sunan 35 ga sunan. Okay, za ku ga ya rage 3500. So idan muka ga dama duka za mu yi recharging din shi ko kuma mu saya data ko kuma mu yi duk abin da muke so ta wannan hanyar. So wannan hanyar dan uwa na tabbata za ta burge ka kuma za ka more ta sosai sosai sosai. Sannan duk wanda kaga ya ta kai tsaye za a baka wa'annan kuɗi ba tare da a sha wahala ba, sannan kuma ba tare da kai ka sha wahala ba. So idan kuma ka kira wannan application din yana da hanyoyi da yawa amma dai kai tsaye mun nuna muku wannan ne domin ita ce mafi sauki kuma ita ce wadda za ku samu a kyauta ba tare da kun sha wahala ba, sannan ba tare da kun sa kuɗin ku ba, sannan ana harkar investment, ana harkar sauran abubuwa da yawa cikin wannan application kamar yadda kuke gani. Sannan kana iya saka bayanan bankin ka ajiye ka yi duk wani transfer da za ka yi da menene duka ba abin da ba za a yi da wannan application din ba, amma mun nuna muku wannan ne domin wannan yana da matukar amfani, ya kamata kowa ya san da wannan yayi amfani da wannan. So da haka duka ana muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo da Allah muna roƙon ku da ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane ka. Da haka mun gode sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba.